ko bai ba ma in shuwa da mu suna yi da na kuwa da mun yi suna yi kuna daukan mutane duka da ma dan ba in samu logo kai ingai da mutane ka bugu duka kaya kayan anan shine ka dugu na kai anan ka dugu sa ranka ranka kai tattauna eh tattauna ah ka azumin yau din nan fa yana ba da wahala ai jihadi ne muke wancan duwatsu sune kamar ugo in ka duwatsu wancan ne aska masa kai duba yawa ka sake sa ita can zai danci kai kuma ranku binne kai ne ni ne na binne kai kadai ina kuma sauran yan wanka sauran kan nan ba suna ji na ina sara suna ji kana sara eh kin da na ga muku ba wai namu sanan ne oh na ji wodi a kina mu eh aikin kenan ce ta jinka ba iya wannan ne ko akwai wani iya su ne ko akwai wasu ah iya su guda nawa ne kuje yanzu anan guda nawa ne anan dai no guda nawa anji na idan guda hudu gota kan huwata dai bata aiki wani iri ne wanda bata aiki nono magazin kuma guda nawa ne magazin ko ne da yana da magazin duka bindigogin magazin ku aje da na uku da na hudu akwai oke akwai estara kenan magazin akwai safiya ne ko babu akwai safiya to akwai safiya guda daya ya huta ma ga to safiya suna da yawa ina zuwa kana dauda karba masa karba ta ya shi dauda mun akwai gaji ya kawai ya hankali hankali ya sama yawa da ya to karba bindiga an sama na yawa kuma da kan ne dogon sallah eh aka mun nan ga wani akwai wani magazin ne haka yara yara bushe a tura magazin yara kar su fashe eh kar bon babu mai ne ba eh ba da mu ba ne tashi ban Allah tuna da tuna ku ba mu ka kawai bura gibun na kada bude wannan kai kuma kar a yanka lekolin tun da riga Allah bai kai yanka lefa ko akwai gurne gurne ba zai tashi ban Allah yadda a dole yau tare mana duba to to wutakin ko ba fa a kula da gefe fa takin ko ba fa na tuba da biyanu a kula da gefe gefe na sosai to hankali fa ko ya ba duk zaman ɗin ba wannan kuma gari ne sai a jiki wannan mene tukunya abinci ne ko radio baya haska da kifa dukan ko karba mu yanda ya dauka ne gashi yara wannan wallahi take yaro dan yara eh ko ya ji kike kai adau Allah ka ba mu sha'a karka buga dan bi karka buga kawai aure ne a bari ka karwani ya kara ya fara buka ba ko dinga yara babari zo mana da yara ka zo nan ka haska mana nan wajen ka lusa ta baba ne kada ku kula bindigan ka ka huta ai sai dole sai an kula ta dan gari sana kulle in da ka rike dai ko ya yake zan rike ni so duban guda biyu ko dauki dai ka hada da ba wace jaba ta yi wannan da maganar nan kai hankali ba kai ko wanda kai wannan ba cike ke ba hada mana wannan abu karibu da wannan hada mana wannan adamu hada wannan baya aiki kai baki wannan bai so ga ko ko shi har wannan ba ta aiki kar ka buga duba mana nan wajen kar ka buga kar ku a ka duba ko akwai guda ko a toshe ne za ta saki ka dauka ka dauka a dauka kar ku buga kar ai gaggawa kana kai gaggawa a buga so kai kai wannan lilon kan nabi kan ba iyaka lilon daure lilon daure Kai. Kai. Kai.